Duniya labari Alhaji a wani lokaci yayi shi kenan kamar ba yi shi ba. Allah sa iyakacin wahala kenan. Ba Allah na sha wahala rayuwa. Watan babu abin da take tana da Alhaji a wani. Yanda ya dinga dauka a kai. Kai gari na. Ashe lokaci yayi fatan mu ne Allah ya sa duk wanda yake mishi bashi ko ya kai nawa ne. Yanzu yayi bayanin da kai bashi zan wuce. Fatan mu ne duk wanda yake mishi bashi ko ya kai nawa ne. Allah da za a biya. Insha Allah. Za mu biya kudi. Aka biya bashi da aka annabi ya ce a biya bashi. Biya bashin mamaci. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka ne. Yawa. Me yake faruwa ne haka? Allah Alhaji Awwal ne Allah ya mai rasuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani Alhaji Awwal? Alhaji Awwal mai shago a kwari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san shi ne malam? Ka san shi? Ni aka mutuwa ba ko aka mutuwa ba. Ne malam ni aka mutuwa. Na rantsi da Allah farin sani. Na Alhaji Awwalu. Muna mu'amala da shi sosai. Allahu akbar. Na taɓa aro mai miliyan 1.500. Wurin mai gidana ya sa shago. Shi marigayin? Kwarai kuwa. Haji ikon Allah. Alhaji Awwalu dai mai shago a tace yake yana dinki akwatin. To ni ma shi ne nake mamaki. Ko wani Alhaji Awwalu kuke magana? Alhaji Awwalu mai dinki dai a nan kasuwan kwari. Shi fa a tace mai yake a shagon dinki yake dan dinki yake samu. Wannan gida da ka gani gida ba gidan shi bane, gida ne dan uwan shi ne da ya fake. Ba gidan shi bane wannan? Ba gidan shi bane wannan. Ba gidan shi bane malam. Shi ne aka kara shi ya dinga kwana a gidan. Ba gidan shi bane. Ai shi ya rade da karaya arziki. Wannan ba gidan shi bane? Ba gidan shi bane. Ba gidan shi bane malam. Ko dai ba shi kake nufi ba. Ba shi To bane. ai ni na ara mai kuɗi. Ya cika sai wannan gidan. Iya? Gidan nan da ka gani rabe yake a cikin gidan nan. Daki ɗaya aka bashi ya rabe da iyalin shi yake zaune. Wai wani Alhaji Awwalu kuke magana? Alhaji Awwalu mai dinki dai a nan kasuwan kwari. Oke. Ba shi bane. Allah ga bata mishi. A do Allah. So dai malam faɗi tsakaninka da Allah. Faɗi tsakaninka da Allah. Ji tsoron Allah. Kana bin shi bashi? Tsakaninka da Allah baka faɗi. Ka ce tsakani da Allah. Kuma ni ina tsoron Allah. Na rantse da Allah na zo wucewa ne kawai. Na zo kun ce din bai bin shi bashi. Ya faɗa shi ya sa kawai na faɗan ce na bin shi. Miliyan 1.5.